ina za ki da mu ne? Wai aure ma a bikin mutum zai yi rawa, kayan jikin shi yana nuna siffofin jikin shi gaba ɗaya a waje. Zai yi rawa, yayi rawa, amarya tana rawa, uwar amarya tana rawa, kowa yana rawa a wannan biki. Kuma biki ne na yaran Hausawa wanda kuma musulmai ne, wanda kuma kwata-kwata ma bai kamata ana irin wannan bikin ba. An zo an yi bikin sannan kuma ga abin da ya faru, ga abubuwan da ya jawo a cikin bikin. Yan uwa, zan kai ku ga wannan bidiyon. Kai fa iyazu billahi, inda malamai da yawa suka bayyana irin wannan aure baya taɓa yin albarka.